Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwa masu albarka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci mai albarka. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu da za mu gabatar da a yau na yadda za ka mai da Facebook ɗinka ya koma followers. Sau da dama mutane sukan yi mana wannan tambayoyin dan Allah ta yaya za su mai da Facebook ɗinsu ya koma followers kamar yadda suke ganin shauran na mutane a matsayin followers. To insha Allah rabbi ku biyo mu cikin wannan shiri, za ku ga yadda za ku mai da Facebook ɗinku ya koma followers kamar yadda kuke ganin na shauran jama'a. To da farko dai abin da za ka fara yi shine za ka nemi application ɗinka na Play Store sai ka shiga cikinsa. Bayan application ɗinka na Play Store ya buɗe maka sai ka yi searching ɗin Facebook. Bayan ka yi sacin ɗin Facebook za ka ga ya baka Facebook kala biyu, akwai Facebook akwai kuma Facebook Lite. To wannan Facebook ɗin na farko shine Facebook na asali, kuma da shine wanda ake so ka yi download ka buɗe ka yi login na Facebook ɗinka kuma ka mai da shi followers kamar yadda kake ganin na kowa. Amma kada ka kuskura ka yi amfani da Facebook Lite ɗin nan. Bayan kayo download na Facebook ɗinka ka sa login ɗinka ka yi login ɗin Facebook, sai ka shiga cikin Facebook ɗin naka ka buɗe shi. Bayan ka yi login ɗin ka buɗe cikin Facebook ɗin naka ka shigo cikin Facebook ɗin naka, abu na farko da za ka yi sai ka taɓa wajen wannan hoton naka yanda zai baka damar shiga cikin profile din naka kamar haka, sai ka taba shi. Bayan ka taba shi ya shigo da kai cikin profile ɗinka kamar haka. To abu na biyu da za ka yi kuma shine sai ka shiga cikin wannan ɗagungunan guda uku, ka taba wannan ɗagungunan guda uku. Bayan ya kawo ka zuwa nan, to gashi yanda za ka zo ka shiga sai ka janyo wannan ɗinka zuwa sama. Gashi nan za ka ga turn off professional mode. Abinda yasa ni ya nuna min turn off professional mode saboda nawa tuni na riga na mai da shi followers, a matsayin followers yake. To kai kuma yanzu tunda ba a matsayin followers yake ba, za ka ga ya nuna ma turn on professional mode. To kana zuwa wajen turn on professional mode din nan sai ka taba shi, sai ka shiga. Bayan ya nuna ma fuska kamar haka sai ka taba nan wajen continue. Bayan ya kawo ka nan wajen continue, to insha Allahumma rabbi shi kenan za ka ga ya komar da Facebook ɗinka. Da ka koma baya ka je ka yi sacin ɗin Facebook ɗinka da wata wayar, insha Allah za ka ga Facebook ɗinka ya koma followers. Kamar yanzu dama ni tuni na riga na mai da nawa followers, yanzu yi sa ga gashi ko ana ƙasa ya nuna min turn off. To yanzu kuma ba turn off ɗinsa zan yi ba saboda dama ne a followers yake. Amma kai ɗin yayin da ka buɗe za ka ga nan ɗin turn on ne, to sai ka taba shi ya koma turn on. To kana taba shi ya koma kenan. Yasa za ga sai anan an ce ma you who can follow me. Ka gani, who can follow me setting in set to public. You can change this anytime in settings. If you change your mind, you can turn on professional mode anytime. To insha Allah yanzu Facebook ɗinka ya koma followers kamar yadda kake ganin na kowa a matsayin followers. Kuma duk wanda ya yi sacin Facebook ɗinka yana so ya wani ɗinka a matsayin followers, za ka ga ka karɓe shi kuma a matsayin following zai kasance a tare da kai. Wannan ita ce hanyar da ake bi ake mai da Facebook followers insha Allahumma rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan Allah kar ku manta
ku yi mana subscribe na wannan channel tamu ta Ɗanjuma Hausa TV domin samun ƙwarin gwiwa yi muku bidiyoyi irin waɗannan da ma wasu makamantansa insha Allahumma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.